Assalamu alaikum masu kallonmu. A yau mun zo muku da wani bidiyo mai ban sha'awa inda za mu nuna muku jerin wasu jaruman Kannywood da suka yi aure a tsakaninsu, musamman daga cikin shahararrun jarumai a masana'antar Kannywood. Za ku ga yadda soyayya ta hada wasu daga cikin waɗannan manyan jaruman har ta kai ga aure, abin da ya ba mutane da dama mamaki. Ku kasance tare da mu domin ku gano waɗannan auren shahararru da suka jawo hankali a cikin al'umma. Kar ku manta, like, comment da kuma subscribe domin samun sabbin bidiyoyi masu kayatarwa.